On the beat. Things say they why. Ina ne nan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai waye kuma a nan gurin? Kaga wata sele ku. Ka ce yau na zo jejin nan asa. Amma ta gajiya. Ya aiki. Me yake kuma a cikin wannan duniyar dajin? Ai ga kika zo? Shikenan to yanzu ya ake. Mata wallahi ki bari ki. Ga ina sai mutum na san cewa yake da zuciyar nan. Aba, to ai ko da bara ayi soyayya. Ai haba. To yanzu ina da ki. Kira din je nan ana kira. To ni ai ban ga kuma an kira ki a waya ba. Ai dama an kira ni a waya ne. To shikenan mu je in raka ki. On the beat. Things say they why. You are bad guy. Muna yin kai wani bishiya kuma. Bishiya ba na gaskiya kawo mu ba. Ai tsani mutum ne mana. A'a. Ko baka ga nayi kama da mutane ba. Kin yi kama da mutane mana to amma kin kawo mi gindin bishiya. To an ba za ka shiga kawai ne barin shiga. Bishiyan ne dan shiga? To saya ka. Wai Allah na! Yau na ga abin da zai kashe ni inna Allah. Da na inna Allah. Ai Allah na! To kai me ne ihu kai ba masoyi na bane. To dan Allah ki hakuri wallahi ni gida dan koma. Wallahi ni kuma ina son. Wallahi dan Allah ki hakuri dan Allah. Wallahi ina son. Dan Allah ki dan Allah ki Kamar yaya? On the beat. On the beat.